tambarin kinayo hajiya ummi, wannan kiɗanki ne du hajiya ummi. Taka hankali yarinya mai zamani, wasa ya jure sara banda gamji, komai ana wa kyaure banda daji. Matan garin mukunan su da huji, juya ki tafi faɗi yar alhaji. Matan arewa wace ta kai ki aji, godewa rabbana wanda yayi ko ina. Hajiya ummi kyakkyawa kamar ki babu, wata ba ta zam kamar ke ko da zubu. Wasu zantikan da faɗi kamar kitabu, na kusan faɗar habibi akan habibu. Bayan ilahu waza ya nuna gaibu, saya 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 waken ki zanayi. Hajiya ummi ki daure ki so ki taka, manta da masu halayyar ɗaga kuka. Dan kwalliyar ki na kyau ko babu sarka, tabbas kasa da kanwa akwai alaka. Ba kamar kuda na zuma a iya saka, sannin ke gimbiya juya ki rausaya. Duk abin da zan faɗa kan kin cancanta, ginin kai amurki take a sa algaita. Hoton kitan ya haske ko babu filta, yan saudiya make su kafe wa tuta. You are beautiful African sarauniya, an gaida duk mutanen garin Saudiya. Duk duniya anan aka tara aya, wata kwalliyar kwasai dai a sa a baya. Na gaida duk matan garin Saudiya, na gaida duk hausawan garin Saudiya. Waka ta ce kafin su da sanace, in gaida Haji Aminu yaya ga ummi, da malama Hamsiya yaya ga ummi, da Hajiya Bilkisu yaya ga ummi, da yaya Mato Gwarzo yaya ga ummi, da yaya Shehu Gwarzo yaya ga ummi, Mustapha Zabar da Masi yayu ga ummi. Ban manta uku Alhassan ɗarin kas, wani mancewa Husaini yaya ga ummi, Abba Bulogi shi ma yaya ga ummi, Sani ɗan dabar fa'i yayu ga ummi, Sabi'u ke da nasa a wakar ummi, Hajiya Zainura nasa a wakar ummi, Malam Mamu da nasa a wakar ummi, Umman Sayyadi nasa a wakar ummi, nasa da ke Mansura a wakar ummi, na sanya mai Shakuru a wakar ummi. Allah ya bar kauna arziki da ɗaukaka, Abubakar Amak ne ya zo da wakar.